Wazaji. Chai. Six. Ayo. Six. Wazaji. Ayo. Ayo. Wazaji. La wallahi abuna ya bade yawa. Six. Ya daga tun ko? Allah ya kiyaye. Wannan abin ai an yi shi ne saboda yara. Me zai kan ci abin ƙananan yara? Yaya wallahi ni ban yadda ba. Six. Ke ta ba gaskiya ne. To ni ne kike nufi? Abin da nake nufi kai ka ci min wallahi sun ka biya ni alheri. Ayo. Ke na su da ke wallahi. Ni ne nake ci na ci miki wannan abu. To ko lokacin da muke Burkina Faso ba ma cin irin wannan abu ballantana a nan Najeriya. A yanda na fahimci kai ka ci min. Ɗazun leda na aiba hakurai. Wazaji. Kuma ka yanzu leda hakuna ta da wuta. Ni ne nake ci na ci miki wannan abu. Yaya ka rantse da Allah ka ci ba kai ka ci ba. Ayo. Ina ga gaskiya ga rantsuwa wallahi ba zai yiwu ba. Wato rantsi ga gaskiya kuma ga rantsuwa haba wasa ne. Wazaji. Yanzu in dai ba kai ka ci ba ka buɗe bakin ka gani. Chai. Yarinyar na ga take-taken ki so kike ki kure ni. Na ce ba ni ci miki wannan abun ba ni ba ma taɓa cikin irin wannan abun ba. Za ki ci wani in buɗe baki na. To gashi na buɗe. Ka buɗe bakin ka da kyau. Ayo. Ba gashi na buɗe ba. Wannan buɗe wanda zai yi miki ba. Wallahi wannan ba buɗe baki ba wai in taso da kai na an buɗe. Six. Ayo. Ishu Osaze TV. Wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin kararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman